to yanzu kai kamar kake goni ne shawara zaka ba mace mata ko kuma mace mata harkar neman su ne kake da shi wanda zaka iya gaya musu kuma shawara mun zai kare su a yadda yanzu ni dai sai dan ba wa mata budurwaye shawara ba masu aure ba saboda ke yankin aure ba lalle bane ki business saboda wani ba so kuma dole ki takura amma yana da shawarar da zan ba wa matan mu ne yanzu budurwa mu ne yanzu kamar in ce mata masu dogara da abin hannun saurayi ka gane ai to wallahi duk in kika ce ki abin hannun saurayi ne a gaban ki to wallahi kina ruwa saboda mazan mu ne yanzu wallahi sun ne abu tsakani da Allah na ran sai ma da girma Allah sun ne abu tsakani da Allah namiji kam zai dinga baki amma ki dinga rubutawa akwai ran da zai zo karba mun shi karba shi ne aure yake kenan ai ko bai aura ba namijin da yake baki kudi a gidan ku ba a san shi ba bai kai tambaya ba bai sa rana ba yana ta baki kudi kuma ke kina ci kina jin daɗi an ko yana komai yana miki tsakani da Allah ba magana hankali ba ni na yi tsakani da Allah kai ba lalle kai tsakani da Allah ba kamar yadda ka faɗa is not majority akwai so yana sa mutum ya kyautata yawwa to wannan yanzu kaɗan ne a cikin su wanda suna yi sabida wani abu da suke so su cimma su suka fi yawa amma yanzu yau idan kina business naki kina taimaka a kanki kin isa ya saurayi ya isa baki kudi ne ko kuma abin shi ya suna miki do sai dai maza ma su fara binki ne saboda yawwa sabida sometimes zaki na dan kashe yanayin neman ki jajircewan ki da hozinin naki ka gane ai wani zai so ki dan haka kuma zai dinga taimaka miki yana tallafa miki har ki grow amma ke ba ki komai kawai kullum kina ta karɓar kudi a wajen saurayi wallahi tallahi wani ba zai miki saboda Allah ba akwai lokacin da zai zo kuma sai ya fanci abin shi kuma for example misali kai yanzu misali a kana da girlfriend to akwai yadda kai ka ba ta shawara ko kuma ka dan tallafa mata wajen cewa ta ce ka ce mata fara wani abu ka yi motivating inda kuma kun tura lamarin ta ne ma zuwa gaba kuma irin shawara ka ba so sometimes mace ai sai ta jira a yin cewa tana so ta yi wani business duk akwai wata hanyar da ta birge ni shekaran ta 17 ne kuma ta nan cinye wallahi yanda take nema yarinya garama ne ba yanda take nema abin koyi ya burge ni yarinya mai shekara 16 zuwa 18 so a kana saurayin ta ai bai zama lallai mata wani tunanin yana shige musu kai ne kana saurayin ta zaka duba cewa tunda wannan wife material ɗinka ne so kai building ɗinta tun kafin ta shigo gidanka ga process ga ka zuwa kanka hanyar sauki ne ka nuna mata ga hanyar nema tun yanzu ko ba ka ba so yanzu ka san samari mu ne yanzu mahaukata ne ba wallahi akwai yarinya daya ita ma mahaukata ta ce mun tana irin abubuwan koda irin su awara da wawa nan ta ce wallahi rabi da kwatan jarin ta saurayin ta ne shi ne Allah na gama ga abun ya yi shauki na wai ya ji blog na shi kawai ka gane ba zamani yau da ya dawo yanzu mata suna so su fi maza ma nema wasu mazan a gani mata mace kaɗai yanzu aka ga oda mata gaskiya suna hozinin to amma yanzu mazan kuma sun ƙara shi nesa to duniya ne za ka yanzu gaskiya za ka ga namiji yana soyayya kai ko ba haka ba shi bai gama taimakawa kansa ba ma amma kuma yana soyayya kuma soyayya wani abu ne wanda idan ka fara shi ba kai saka ce ka daina shi ba sai dai ka rage idan baka da kuɗi dole ka gare ni ba zai ka daina ba ko ba ka da kuɗi bai rage in ka shiga ka ci zafi ai za ka rage ne wallahi ba ka fita kai namiji yana da tauri zuciya ya shigo kan za ka fita a wannan an cire ka da karbi ne ai amma ba son ranka bane gaskiya kan yana da kyau to yanzu gaskiya mata gaskiya su sake jajircewa matan da ma ba sa yi gaskiya business ga ya mace yana da amfani ko saboda ta taimaka wa kanta ma in tana gida